Madugu Kwankwasa ja gaba, kanan da bata abace. su dan wani sai dai tsaro suna yasi suna gumi, ƙasa kuma ta rikice ana neman Kwankwaso. Na san za a ce MZ yayi sabuwa. Kwana biyu wasu za su ce na yi shiruwa. Muna nan tafiya ta ceton ƙasa, ta jagora wanda ya san ƙasa. Kwankwaso shi ne wanda ya san ƙasa, ya san 'yan ƙasa, mai kishin ƙasa da duk 'yan ƙasa. Shi ne ɗan ƙasa ya fi cancanta ya riƙe ƙasa, mai halin ƙwarai shi za mu riƙe ƙwarai. Al'umma sarai suna nan cikin, muna nan cikin, kowa na cikin, mata na cikin, maza na cikin, dattawa na cikin, matasa na cikin, 'yan mata na cikin, zaurawa na cikin, kowa na cikin, Kwankwasa na ciki, Abba na ciki, Sanata Hanga na ciki, kowa ya bi mai kwallon daɗi, mai kayan daɗi, daɗi daɗi, kayan daɗi. Wannan karan basiya da tsiya Kano, NNPP muke. in Kwankwasa Najeriya Kano kuma abban ake. Wannan karan batsiya da tsiya Kano, NNPP muke. Kwankwasa Najeriya Kano kuma abban ake. Wannan karan batsiya da tsiya Kano, NNPP muke. Kwankwasa Najeriya Kano kuma abban ake. Ashe dai bana makure wa ƙarya, mana farin nono zai tsaya a ƙwarya. Mun ɗauke shi mun runguma gaba ɗaya, cikin wancan tafiyar ta tsintsiya. Ina al'ummar ƙasa gaba ɗaya, kusan kyan tafiya a duba baya. APC tilas mu ba ta baya, idan ta ɗaure hannuwan mu baya. Kai shi turnuku ba zai iya ba samsam, domin kwata-kwata ba ya gane komai. Ga kuma wancan ɗan bakin kucaki, Ba zai iya ba, idan ya magana tana da wari. ba zai iya ba, Ya zan yi na bici MZ naki, ba zai iya ba, wallahi ka samu ɗau mataki. ba zai iya ba, Mai wayo ya ta ne da naki, ba zai iya ba. madaukan kusa 'yan ƙasar mai yafi. Ke tafiya sai da jagora, Kowa ya sani, Kwankwasa shi sunansa jagora. Ko a yaƙi zai yi jangora. Siyasar Najeriya sai da kai dan Musa, ko wata batalar ka zaki sai ya ɗaukansa, ko 'yan bana ja'u sun sani. mana Misbahu Abdallah MZ. Domin neman ƙarin bayani 08034334401.